Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari ne akan atom. Wato atom su ne composition na element, su ne suka haɗu suka yi kowane sinadarin element. So duk lokacin da wani sinadarin element zai haɗu da wani sinadari na element, to waɗannan atom ɗin su ne za a sako a matsayin wakilan waɗannan sinadaran. Kowane sinadari na element zai sako atom ɗin shi ya zo ya haɗu gwargwadon buƙata. In ɗaya ake nema ɗaya zai saki. In biyu ne haka na, in uku ne haka na, ya danganta da atom nawa ne yake bukata ya tsaya da kafan shi wannan aikin da ake so a yi. Mun gane ko? To shi ne. Kuma waɗannan atom ɗin ‘yan ƙanana ne, shi yasa aka ce an atom is the smallest indivisible particle of an element which can take part in a chemical reaction. Aka ce wasu ‘yan ƙananan abubuwa ne na element, na sinadarin element da idan za a haɗu a chemical reaction, wato za a haɗu kenan tsakanin wanga sinadari da wanga sinadari, su ne za su zo su haɗu. Suna iya yiwuwa guda ɗaya ne za a saki, kun ga single kenan shine ɗaya, ko kuma kila biyu zai saki ko fiye da ɗaya, ya zama mai group. Mun gane ko? Shi yasa aka ce an atom can exist singly or in group. Zai iya yiwuwa ɗaya ne za a saki gwargwadon bukata kamar yadda ne bayani, ko kuma za a sako su ne da yawa fiye da ɗaya. Misali, nan ga sinadarin sodium ya haɗu da sinadarin sulfur ya ba da sodium sulfide. So a nan ba za ka ce element na sodium ba za ka kira shi element ba, tunda reaction ne, wato haɗuwa ne tsakanin sinadarai biyu za su haɗu. So a nan za ka kira su ne atom, sai dai ka ce atom ɗin sinadarin sodium ya haɗu da atom ɗin sinadarin sulfur ya ba da sinadarin sodium sulfide. A nan ma kun ga a nan duka sun ba da ɗaya ne, sodium ɗaya sulfur ɗaya. Mun gane ko? To kun ga nan gwargwadon bukata da ɗaya suke bukata. So a nan kuma hydrogen ne da oxygen suka haɗu suka bada water, ruwa kenan. So amma a nan su a gwargwadon bukata biyu ake nema, kowane su ya bada 2 atom. To idan ka zo na sai ka ce me, atom biyu na sinadarin hydrogen ya haɗu da atom biyu na sinadarin oxygen ya bada me, ya bada ruwa. Haka za ka yi bayanin su. To duk lokacin da ka ga wani element, sinadarin element a wurin reaction irin wannan, wurin haɗuwa da wani sinadari sun haɗu, kaga alaman tarawa, kaga wannan aro ɗin, to wanga aro ɗin wanga bakan da ta yi gaba, to tana nufin cewa an haɗu kenan, an ba da wani abu, sinadarai sun haɗu sun ba da wani abu. So a nan kakka kira su element, sai dai ka kira su me, atom na wannan sinadarin. Mun fahimta ko? To haka ne al'amuran atom yake. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.